kudin da subscribe ka na kudin da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu idan mun dora. I do want Nandani, and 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 I wacin area da muka bani ba ka gane wannan bayin da yaso ba mu matsala amma kai ne kake da kafa a hannunka kamata a ce kawai ko wani miji ne ko ma wani ne kawai ka faɗo mana da shi ta area amma kun tsaya kawai aya kamata uga din ne kida ya sauya hera ita ma ta sauya ko ba ka ba ne ko ba ka ne uga ka gane Allah mu za a je kar ka sauka wani eh zance nake muka zo ba kawai a samu zan tamu kawai kuma ya ne kawai a samu Thanks.
harshen zamani. Haka za ka biyo da ni kuma ba ci fadalan muka yi da kai za ka biyo da ni ba ka bar hanya. Hanyar kin gane shi kod ne ta nan din ma zai yanci gurin. Bu hanya ne za ki gane ta nan din ba. Ba da ku gaskiya hanyar nan ba ku kwanta ba ni kawai ku koma. Shin gode na ga ni za ki gane. Malam wallahi ba komai a ciki dan Allah ka taimaka karka kashe ni. Kai burgazi ne kake jira. Kai ne gida ana magana kina magana. Malam dan Allah ka yi. Ko wannan. Malam Allah ware. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me a cikin daga nan kai? Maka ka bani wallahi ga dai ina. Ga mu ko za ti. Da gota Allah. Dan Allah ka gaya. Ya abu ciki ke zaki swabin din layin ki gaba. Malam dan Allah ka taimaka ka bani layin nawa. Malaki swabin mama kenan. Malam dan Allah ka yi hakuri ka taimaka ka bani. Ya Allah dan Allah. Jidan Allah wuri dan Allah malam yanzu ka kuma daga kuma ka san ba za ka kana ba ka an za kudi Allah fice min dan Allah ni ma in yi wa dan Allah ni ma in su samu jidan Allah wuri kai maza wallahi gari fa ya cuta ba to ai ka san kasar tamu ce haka wai wai eh abokina wai ba wani wai eh ne wai za a danni bane ni fa yau wurin kwana na uku haka nake tashi dit kai ke baba akwai dabara fa